sakona na soyayya gare ki ya 'yan mata, wai goke ga yanda nake yin fara'a kan sanki. Yanda nake yin fara'a kan sanki. Duba na kalmomin da ke sassaka cikin raina, in na tuna sai na ga kin mun kokare. Iya ta aure a gare ki na fida, kalle ni kake fari wasu siyo mun hargitsa. Ita yaudara nufi ce na fada, domin ai ba ce mi har da ilahu yayi hana duniya. Kundi nasarorin kalaman ki na yau buɗewa zo ke jiya, kar da kiyo min mantuwa. An ce abin da mata kuka fi kwaso a rike ku da gaskiya, kar da sa ku yi wahala. Alkawar da rantsuwa akan hakan, wallahi ba za ki sake kuka fadin duniya idan danni. Sonan kiji wasu bayanan zuciya akan kaunar da ta ajiye akan ki ba za ta yi wahala. Dan dukkanin yarda tana gare ki ni nake kaiwa, dan na sani a dashe nake yi 'yar uwa. Ranar da zan dauki adashin mu na so nake murna yiri na zama angon gimbiya kan kauna. Yanda nake bincike wanda ake yin shi akan soyayya, da na yau hakan sai na ga mun zamto daya. Ita soyayya inda an ce ta gaskiya, na samin wasu makiya wanda ba za su so hakan. Lazimi da jan carbi a dare zuwa har rana, ubangiji ba za ya bar su suka da mu da ni da ke. Da kawun nan makan kasa matan dauko mu haɗa ido, ni fa ina son gimbiya. San rayuwa amma ni sai ina da ke take daɗi, in babu ke sai na ji kai ya rikice. Kike sai ta dukan wasu al'amar da ke kai na ki saka na yi, wani zuwin ke ce ware ba zan yawa. Yanda nake yin fara